الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وقال جابر بن سمرة وقال له رجل كان له صلى الله عليه وسلم مثل السيف. Na'am, sayyidina Jabiru dan Samurata ya faɗa wani mutum ya tambaye shi yace da shi wai fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallama wato misalin wato takobi take wajen kalkali. Na'am. فقال لا بل مثل الشمس والقمر وقال مستنيرا. Sahabin annabi fa aka tambaya malam. Mun ji labari an ce fuskar shugaba kyalkyali take yi, to kyalkyalinta kamar takobi tana walwali kamar haka ne? Sayyidina Jabiru dan Samuraita yace ba haka bane. Bal misal shams wal qamari. Yace wallahi wannan fuskar ta su tafi hasken rana ta fi hasken wata. Allah. Wa kana mustadira, kuma fuska ce wacce take mai kusa da kewayo. وقالت أم معبد في بعد ما وصفتني به. Sayyida Ummu Ma'badu ta faɗa a cikin shashin abin da take siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. أجمل الناس من بعيد. Inda Sayyida Ummu Ma'badu a cikin siffanta manzon Allah da ta yi, tace ajmalun nasu min ba'idin, ya fi duk mutane kyau daga nesa. وأحسنه من قريب. Idan kuma ya zo kusa da kai sai ka ga ya ninka nesan sau miliyan kuma. Kasan inda ake kada mutane ke, wani daga nesa za ka ɗauka kyakkyawan mutum, to yana matsowa kyau na raguwa, yana matsowa kyau na raguwa, banda sai da lojudi, yana matsowa kyau na karuwa, yana matsowa kyau na karuwa, har sai an zo inda kai ma sai ka sallama ka hakuri. Haka shugaba yake. Wani hadisi da abi halata Ya zo a cikin hadisin sayyidina Hindu dan Abi Halata, يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. yace mu muka zauna da shugaba, na kwana a ɗaki ɗaya da shugaba. Shugaba ya kwanta a faɗin fulo, na sa kaina a tsinin fulan. Ji sayyidina Hindu dan Abi Halata. Yana cikin ƙwararru wanda suka siffanta shugaba. Yace fuskan manzon Allah kyalkyali take yi, kyalkyalin kuma kaman yadda wata yake kyalkyali in ya kai daren 14. وقال علي رضي الله عنه Sayyidina Aliyu ya faɗa Allah ya ƙara yadda a gare shi في آخر وصفه له a cikin ƙarshen siffantawar da iwa manzon Allah, من رآه بديهة حابه. duk wanda iga shugaba barabe to ya ji tsoronsa. Baka san za ku haɗu ba malam, sai ka gan shi sai jikinka yi makyarkyata mana, saboda kwarjini da baiwa. ومن خالته معرفة أحبه. Duk wanda ya cuɗanya da manzan Allah alhalin ya san zai haɗu da shi, to ya so shi kuwa. يقول نائته لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. Shi dai mai siffanta shugaban sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni dai da aka tambaye shi aka ce ai sayyidina Ali ne aka tambaya, dama fi akhir wasfihi lahu ne,
a ƙarshen siffanta manzon Allah ne. To aka tambaye shi bayani za ka yi mana kan siffofin annabi, sai ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislam. Ba wani bayani da zan muku in ce mai kaza ne wannan ya fi ƙarfi na yanzu. Abinda zan gaya muku kafin shi ba a taɓa yin irinsa ba, bayan ya bar duniya har abu su ƙaho ba za a irinsa ba. Shi ke hadisai a cikin shimfiɗa siffofin manzan Allah mashahurai ne kuma masu tarin yawa. To har a gama wannan babu duk fasalin da aka shiga alƙali yanzu ya ce ɗigo ɗaya na ɗauko sauran da ban san iyakarsu ba to ban abin shi iya haka abinda na faɗa ya isa. To yanzu ka ji abin da ya faɗa. Hadisai suna nan masu tarin yawa akan sha'anin sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu tsawaita da kawo su ba. Na'am, hakika mun takaita a cikin sifan manzon Allah fa'idojin abin da yazo a cikin ta. A cikin da kuma wata jumla wanda akwai isuwa a cikin ta a cikin manufa ko a cikin nufi zuwa ga abin nema. وختمنا هذه الفصول بحديث جامع لذلك. To amma zan cika wannan fasalai da wani hadisi wanda ya kawo siffofin shugaban da yawa. Alƙali ya ce a yi haƙuri da wannan da ya faɗa a yanzu. Amma an je can ƙarshen babi zai kawo hadisin da ya fi wannan yawa, ya fi wannan faɗi. Shi ne hadisin da duk a shafa ba hadisi mai tsawon isnadi kamar sa. Za ka tsaya kansa nan a cananka in Allah ya so. Wannan fasali kenan manzon Allah da daɗin ƙanshin jikinsa da ƙanshin guminsa da tsarkakan manzon annabi da auratul jasad al'aurar jiki babu ita a zatin shugaba. فكان قد خصه الله تعالى في ذلك بخصائص لم توجد في غيره. Ubangiji ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wancananka da waɗansu keɓance wanda ba a taɓa samun wannan keɓancen ba a jikin wani ɗan adam in ba manzon Allah ba. ثم تممها بإضافة الشرع وصال الفطرة العشر. sannan ubangiji ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan da tsafta ta shari'a da kuma tadodin nan na fidira guda 10 ne. Manzon Allah ya ce ai shi addini ma akan tsafta aka gina shi. حدثنا سفيان بن عاصم وغير واحد قال حدثنا احمد بن عمر قال حدثنا ابو العباس الرازي قال حدثنا ابو احمد الجندي قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا مسلم قال حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن انس قال daga sayyidina Anasu Allah ya ƙara yadda a gare shi yace ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. sahabi sayyidina Anasu yace tunda Allah ya halice ni ban taba shakar wani turaren ambar ba ko turaren almuski kai kowane abu ne ma inda sunansa mai kanshi to ban taba sansana shi da naji kanshinsa ya kusa da kanshin jikin manzon Allah ba. Babu wannan sahabi ne fa yake faɗa. Haka zo ka ce to wani ya ce to ai nan kamar dai yabo ne kawai girmamawa ne kurum to ba haka bane. Haka zatin annabi yake, haka shugaba yake, kullun kanshi yake yi, ba dauda tare da shi. San da ya je gidan Abu Dalib
yara da safe in suka tashi ƙura suke a ruwayar hadisi saboda da daddare sun yi wasanni da yamma sun yi wasanni ƙasa jikinsu duk ko ina da ina ƙura idan aka wayi gari duk sai a yi musu wanka ran da shugaba ya sauka a gidan ta yi wa yaran nan wanka da shugaba ya matso sai ta ga in ta sa masa ruwan nan ta bata masa jiki ƙwarai za ka ji an ce asbaha saƙilan kahilan dahinan haka shugaba yake waye gari kullum asbaha saƙilan kullum fatarsa goge ta Allah yake kahilan kullum sai kaga kwalli a fuskarsa ko ya sa kwalli ko bai sa ba isa ake kiransa sahibul wajhil jamil wa darfil kahil wal khadd al asil wal kausar wa salsabil sannan kuma dahinan fatar jikinsa kamar an shafa masa mai kullum haka yake ba dauda tare da shi tsarka ne ma ba shi ba ma duk wanda ya rabu gidansa tsarka ne inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt ya'yan ɗakin manzon Allah fake sallallahu alaihi wasallam وعن جابر بن سمرة أنه صلى الله عليه وسلم مسح خده kuma sannan fa ka tuna fa wanda ya faɗi wannan hadisin sayyidina Anas ne fa shekara 10 cir'i yana wa manzo Allah hidima amma a cikin natijar ƙarshen lamarin hidima kaji abin da ya faɗa ma shamimtu ambaran wala miskan wala shay'an kuma yace ma kai ko meye ma a duniya inda mai kanshi ne yace billahi allazi bai kai kanshin jikin manzon Allah ba to shine wannan shine shugaba malam ai ko ya cancanta ya zama haka wanda rabbul izzati yake jinjina masa yake girmama shi ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim ya rantse da rayuwarsa yace la'amruka na rantse da rayuwarka ya rasulullah aba mala to kaji yadda shugaba yake mala tsarka ne ki kadai ne idan ya sa tufafi idan wani ne to sun dinga fara dauda kenan to shi kuma jikinsa baya dauda kuda bai taba hawa jikinsa ba kura bata hau jikinsa ba dauda a tare da shi duk wanda ya taba shi ma ya zama mai tsarki bizahir wal baɗin sallallahu alaihi wasallam to an karbo daga Jabiru dan Samurata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama masaha khaddahu ya wataran shugaba ya shafi fuskar sayyidina Jabiru dan Samurata ala sayyidina Jabiru dan Samurata yace wajadtu bi yadi bardan wa rihan annama akhrajaha min jumlati al-athari sai naji hannun manzon Allah wani irin sanyi mai dadi sannan kuma sai naji wani kanshi a jikin hannun manzon Allah hannun nasa ma kai ka ce daga irin battan nan ta mai sai da turare an tuttule turaren a ciki shugaba ya sa hannunsa an cuɗanya hannunsa da turaren yace kai ka ce hannun annabi haka yake qala gairu wannan sai yace masaha bidibin awlan yamassaha يسافه المسافحة فيظل يومه بذريحها
shugaba sallallahu alaihi wasallama in ji ɗaya daga cikin sahabbansa yace shugaba ya shafa wa hannunsa turare ko bai shafa wa hannunsa turaren ba, in dai ya gaisa da kai to da'iman hannunka kanshi zai dinga yi, hannunka za ka wuni cir kanshin annabi ne yake tashi sallallahu alaihi wasallam. ويضع يده على رأس السبيل فيعرف من بين الصبيان بريها. idan manzon Allah ya dora hannunsa akan yaro to yaron nan in ya shiga cikin yara miliyan sai an gane yaron nan saboda kanshin jikin yaron. ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم في دار عنس shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rantsa a gidan sayyidina Anasu sai gumi ya tsatsafo a jikinsa. فجاءت أمه بقارورة تجمع فيها عرقه. sai mahaifiyar sayyidina Anas sai ta zo da kwalaba tana tattara gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. فسألها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. sai manzon Allah ya bude idansa sai ya tambaye ta me kike yi? فقالت tace manzon Allah ya ga tana diban guminsa. Gumi na kike diba kuma amma kina zuba kwalaba? فقالت نجعله في ايدنا وهو من اديتي. Allahu akbar. tace kwarai, tace ai wannan gumin naka diban sa nake in zuba kwalaba ya rasulullah. naj'aluhu fi dibina. Turare muke samu in muka siyo turare to sai mu daga guminka a ciki sai mu jujjuya. wa huwa min adabi dibi. tace guminka yafi duk wani turare kanshi. in muka zuba sai a rasa wani turare ne wannan. mun shugaba ne ma. وذكر البخاري في تاريخه الخبير عن جابر. سيدنا الإمام البخاري ya faɗa a cikin tarihinsa al-kabir daga sayyidina Jabiru. لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر في طريق فيتبعه أحد إلا عرف أنه سلكه من دينه. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana bin wani hanya ba, idan ya bi hanyar to duk wanda ibiyo hanyar nan sai ya san manzon Allah ya wuce ta nan da. sai ka gane ya bi ta nan gurin. min dibihi. saboda tsananin kanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wa zakara ishaq ibn rahawayhi. Ishaq dan rahawayhi ya ambata anna tilka kanat ra'ihatahu biladin sallallahu alaihi wa sallama. Ishaq dan rahawayhi yace jama'a karfa ku dauka wannan turare fa yake fesawa a jikinsa. A'a haka Allah ya halicci jikinsa. warawal muzani wal harbi an jabir. Al-Muzani da Harbi sun ambata daga Jabir al-Ansari. ardafanin nabi sallallahu alaihi wa sallama khalfahu. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya goya ni a bayan doki. faltaqamtu khataman nubuwwati bi fami. sai na sa hatimin nubuwa a cikin bakina. Ya gaggata wannan bawan Allah. Ce ina zaune sai gashi nan ya taho akan doki. A wata ruwaya yace ya ishe ka ganin girma idan annabi ya taho yana tafiya a dokin nan. Can ya isa mala. Yace yana zuwa inda nake sai yace zo ka hau baya. Shugaba mala. Ko a jaki ne ma sai yace zo ka hau baya. Saboda ladafar manzon Allah. Ana nan an rairaye mutanen guda 40 din nan da wani abu wanda ya goya su a bayan doki. Wasu a jaki, wasu a alfadari. In ya hau sai ya ce zo mu hau tare. Wanda shugaba waye zai haka mana. Ke zo ka hau. Sai ya hau. Sai ya hau. Ya hau yace to yana hawa sai ya ji wani irin kanshi da tunda yake bai taba jin kanshi irin wannan ba. To a ina wannan kanshi yake
ai sai duba gabansa sai ga hatimin nubuwa ne, wannan hatimin annabta na kafaɗarsa ɗin wanda aka rubuta tawajja haisu shi ita bayan naka mansur. yake shi ne sai muka ci gaba da tafiya. A wani hadisi na gani ya ce muna fara tafiya yace sai i gaya mun. To me ya gaya ma? Yace iyaka abin da zan faɗa ke. Wallahi ba zan ƙarasa abin da ya faɗa mun. Ya gaya mun dai. To me ya gaya ma? Yace na labin faɗa ba. Ya ba su a sarare manya-manya. Allahu akbar. Fakana yanimmu alayya miskan. Ka duba Abu Huraira. Ji cewa ma jakar ilimin da ici ko jakunkuna dindima guda biyu. Yace ta farkon gata nan yana ta bayani. Ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, ayi kaza. Yadda agun annabi na samu wannan bayani. Da to dauko ɗaya jaka ka buɗa mana. Yace wallahi ba zan buɗe ba. Yace ai ina buɗe muku ɗayan ma ai sai ku yanka ni. Sai ku yanka ni. Now fakana yanimmu alayya miskan. Sai wani irin almiski ya dinga tasowa a gare ni. وقد حكى بعض المؤتمين بأخباره وشمائله صلى الله عليه وسلم. aka gane abin da dai shi Jabir al-Ansari ya faɗa. Ke tunda na hau dokin nan kanshin nan na hatimin nubuwa ya bige ni. Yace to kullun jikina kanshin almuski nake yi. Ine mana fakana yanummu alayya miska. وقد حكى بعض المؤتمين بأخباره وشمائله صلى الله عليه وسلم. Shashin masu kulawa da tarihai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tadodin shugaba sallallahu alaihi wasallama. وقد حكى بعض المؤتمين ko shashin masu kulawa da labaran annabi da tarihinsa da tadodinsa sun hakaito أنه كان إذا أراد أن يتجول انشقت الأرض فابتلعت قائده وبوله. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana nufin zai kewaya sai ƙasa sai ta tsage sai ta haɗiye abin da ya fito daga jikin zatin shugaba. وفاحت بذلك رائحة طيبة. Sai a dinga jin kuma kanshi mai daɗi yana fitowa. Sallallahu alaihi wa Tsiran sallam. Allah da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama. وأسند محمد بن سعد كاتب الواقدي. Muhammadu dan Sa'adin ya kawo isnadi wanda shine katibul waqidi. في هذا خبر Ya kawo wani hadisi da kanana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta. أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم. Tace ta faɗa take cewa da shugaba sallallahu alaihi wa sallama. إنك تأتي الخلاء فلا نرى منك شيئا من الأذى. Idan ka je makewayi ai ba maganin komai a tare da kai ya Rasulullah. فقال Sai manzon Allah ya ce يا عائشة ya kenan na Aisha أو ما علمت أن الأرض تبتلئ ما يخرج من الأنبياء فلا يرى منه شيء. ke baki san cewa ƙasa ce take haɗiye abin da yake fitowa daga jikin annabawa ba ai ba ganin komai a tare da su. وهذا الخبر وإن لم يكن مشهورا. To kaga wannan hadisi ko da dai ba mashahuran hadisi bane فقد قال قوم من أهل العلم بطهارة هذين الحدثين منه صلى الله عليه وسلم. ma'abota ilimi sun faɗa da cewa wannan abubuwa guda biyu daga zatin manzon Allah duka masu tsarki ne. هو قول بعض أصحاب الشافعي. Wannan shine faɗin shashin ashabban al-Imam Shafi'i. حكاه الإمام أبو نصر بن الصباغ. Abu Nasar bin Sabbagi shine ya hakaito wannan في شامله. a cikin shamil littafinsa. وقد حكى القولين عن العلماء في ذلك. Sannan ya hakaito zantuka guda biyu daga malamai a cikin haka.
أبو بكر بن سابق المالكي shine Abubakar dan Sabiqin al-Maliki في كتابه a cikin littafinsa البديء في فروع المالكية a cikin wannan littafi al-Badi'u fi Furu'il Malikiyya وتخريج ما لم يقع لهم منها على مذهبهم من تفاريق الشافعية da kuma fitar da abin da bai afku gare su ba a bisa mazhaban nan tasu da garassan nan na Shafi'iyya. وشاهد هذا Magana dai mai shaida akan wannan أنه صلى الله عليه وسلم cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama لم يكن منه شيء يقرأ ولا غير طيب duk abin da ba a so a ji a jikin ɗan adam babu shi a zatin annabi sannan duk abin da yake jikin annabi mai tsarki ne magana ta ƙare ya cancanta ya zama haka wanda Allah ya tsarkake shi wanda yace wayu timma ni'matahu alayka ya zama hakan kuwa ومن حديث علي رضي الله عنه yana daga gare shi hadisin sayyidina aliyu Allah ya ƙara yadda a gare shi غسلت النبي صلى الله عليه وسلم ni ne wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wanka فذهبت أنظر ما يكون من الميت sai na duba in ga irin abin da yake fitowa daga jikin wanda ya mutu فلم أجد شيئا ce amma ban ga komai ba فقلت ابت حيا وميتا ce ka tsarkaka dibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah قال yace وصدعت منه ريح طيبة yace da nazo lokacin da za a yi wankan banda wata irin tsatsarkar iska da take tasowa da wani irin kanshi da kazatin shugaba da yake fitowa lokacin da za a yi wankan ai shine a daidai lokacin ina tunanin to ya za a yi yanzu cire rigar za a yi ai wankan nan ko ya za a yi malam ba sai dinga jin hatifi daga sama Allah yana ce masa kakka cire masa kaya kakka cire masa riga tsarkakakke ne shi imamu Ali ya ce sai ya rungume shi hakan da haka an zubo ruwan ma dai gaba ɗaya ake wanke su tare saboda tsarki mala sallallahu alaihi wasallam ya dinga jin hatifi yana magana ina cewa kakka dube masa kaya bashi tsarkakakken bawa ne sallallahu alaihi wasallam وصدعت منه ريح طيبة لم نجد مثلها قط yace anan ne ma muka ji wani irin kanshi yana tasowa mai daɗi tare da manzan Allah tunda muke a duniya ba mu taɓa jin ma kanshi irin wannan ba ومثله قال أبو بكر رضي الله عنه misalin haka ne sayyidina Abubakar ya faɗa Allah ya ƙara yadda a gare shi حين قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته lokacin da isin banci shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa kima haka ya faɗa yace dibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah ومنه شرب مالك بن سنان دمه يوم أحد yana daga bayani gamsashe na tsarkin zatin shugaba yadda Maliku dan Sinanu ya dinga shanye jinin shugaba ranar da aka yi Uhudu ومسه إياه ya dinga tsotsewa duk jinin da yake jikin annabi sai da Maliku dan Sinanu ya sa harshen sa ilashi jinin وتسويه صلى الله عليه وسلم ذلك له shugaba ya ce wannan kuma lashewar da iyayi daidai وقوله له لن تصيبه النار manzalla ya ce ba kai ba wuta tun da kala shi jinin nan nawa wuta ba kai ba ita za ba ta taba ka ba ta duniya ba ta lahira ba ko za a babbaka wuta a kunna a saka shi a ciki wuta ba ta taba shi ba an je lahira kuma ba zai shiga wuta ba نعم ومثله
شرب عبد الله بن الزبير دم الهجامة. misalin irin wannan yadda Abdullahi ibn Zubairi ya sha jinin shugaba, jinin da aka yi na ƙaho, hijama kenan ko aka sa aka zuƙo jinin don ya koya wa mutane shi jikinsa tsarkakakke ne, ba ciwo a jikin shugaba, sai tsarki, sai lafiya, sai nagarta, sai karɓa asiraran Allah. To sai aka zo aka yi masa hijama, aka yi masa ƙaho, isa kai maka sa ima ƙahon nan sunna ne ta shugaba. Za a zuƙo wani abu a jikinka, duk abin da kaga ya shiga cikin ƙahon nan ba jinin jikinka mai kyau ne shigo ciki ba, ta sai dai dauɗa da abubuwa iri na damuwar jikinka. Manzo Allah ya nuna mana cewa a dinga yin wannan. To an yi wannan hijama, an zuƙo abin da yake jikin shugaba sallallahu alaihi wasallam, an zuba akan faifan da za a tara jinin. To aka tara jinin, sai aka umarci Abdullahi ibn Zubair ya je ya zubar da jinin. Na'am. Faƙala alaihi salam. To shi da ije zai zubar da jini, sai zuciyarsa ta dinga yi karatu na ilhama. Yanzu ka san ka da ya gane daga inda jinin nan ya fito ko? To kuma a ƙasa za ka zubar da shi? Wasu ma suka ce gani ya kama ƙasa za ta buɗe bakinta, zawai za ta shanye. To ba za ki sha ba, shi ne ya dinga shanye jinin nan, ila shi jinin nan gaba ɗaya, shanye shi ya koma cikin cikinsa. Faƙala alaihi salam. Sai shugaba ya ce masa, wailun laka minan nasu wa wailun lahum minka. Ina ka zuba jini? Ya ce na shanye shi. Ka shanye? Ya ce na shanye shi. To ka shirya wa mutane, su ma su shirya ma, ka dau aiki. Allahu akbar. Walam yunkira alaihi. Amma shugaba bai ce da shi, baka san an saukar da hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri, baka san Allah ya faɗa ya ce ka sha jini ba? Na ba ga yamar haka ba. Ta وقد روي نحو من هذا أنه في امرأة شربت بوله. An rawaito misalin irin wannan a cikin sha'anin wata mata wacce ta sha bawalin shugaba sallallahu alaihi wasallama. فقال لها لن تشتكي والأبد لك أبدا. Manzo Allah ya ce to ke da ciwon ciki har abada, har abada baki kuma ciwon ciki ba. ولم يأمر واحدا منهم بغسل فم ولا نهى وعن عودة. Alƙali iyal ya ce duk mutanen nan da suka sha jininsa, suka sha bawalinsa, manzon Allah ko bakinsu bai ce su wanke ba. Kuma bai ce nan gaba karka kuma shan jini. Yanzu kaga a rashin sani ne, ina ai a sani ne ba a rashin sani ba ne. Saboda zatinsa mai girma ne, zatinsa mai daraja ne, shi shugaba ciki da waje daraja ne. Zawahiruhu nurun bawaɗinuhu hudan. وحديث هذه المرأة التي شربت بوله صحيح. ألزم الدارقطني مسلما والبخاري إراده بالصحيح. kaga hadisin matan nan da ta shanye bawalansa ingantaccen hadisi, inji alƙali iyal. Yace domin babban malamin hadisi da ake kira Daraqutni ya duba hadisin, ya ga hadisin nan ya cika sharaɗan Bukhari, ya cika sharaɗan Muslim, ya cancanta an buɗe Sahihul Bukhari a ga hadisin nan, an buɗe Sahihul Muslim a ganshi, to amma ba a ganshi ba, da aka yace to dole ne su sa shi a ciki. Wasu hadhihi almar'ati barakatu. Sunan wannan mata Baraka.
واختلف في نسبها an yi saɓani a cikin nasabarta وقيل هي أم أيمن aka ce ita ce ummu aimana وكانت تخدم النبي صلى الله عليه وسلم ta kasance kuma tana yi wa manzan Allah hidima ita ummu aimana din nan wato wata daga cikin rijalu mala a da'irar mata kan ka samu wacce ta samu wani rikakken sirri na annabi irin ummu aimana malam da wahala kai wa manzan Allah hidima malam kai masa hidima an kai jallin da duk inda shugaba yake to an ka daga kanka nahiyoyin da yake zaka ganta a tsaye tana tafi tare da shi kware zaka ga ta samu albarka shugaba da kyau wannan baiwa Allah قالت tace وكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم قدم من عيدان ita da kanta take cewa shugaba yana da wani akushi na daga wato bishin itaciyar dabino يودع تحت سريره يقول فيه من الليل wanda aka ajiye wa shugaba sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin gadansa idan dare yayi a ciki yake kama ruwa فبال فيه ليلة sai aka kama ruwa a cikinsa wani dare ثم افتقده فلم يجد فيه شيئا sannan sai ya nemi wannan abin da aka kama ruwan sai manzo Allah ya ga ba komai a ciki فسأل بركة عنه sai ya tambayi ta sayyida baraka yace ina bawalin cikin wannan abin فقالت قمت وأنا إشارة فشربت وأنا لا أعلم tace tashi ne da daddare ina jin kishirwa to sai na ga ruwa annan mai kyau sai na dauka sai na sha ni ban sani ba to har yanzu dai dan adam so yake a ce mai wannan din kamar kowa yake tamri روى حديثها ابن جريج وغيره ibn jurayj ne ya rawaito hadisin ta da waninsa وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد ولد مقتولا مقطوع السرة shugaba sallallahu alaihi wasallama an haife shi da shayi da kuma yankan cibiya da ban girma ne karama ce daga Allah وروي عن أمه آمنة an rawaito daga saida mahaifiyar shugaba Allah ba mu albarkarta أنها قالت saida amina take fada ولدته نزيفا ما به قدر tace da na haife shi tsarka na haife shi karewa magani ta ya daga dan yatsansa sama ina cewa jalalu rabbiyar rafiu Allahu akbar magana ta jima yana yi a ran nan su kuma suka kawo wannan zati nasa ita koma kuma mahaifinsa shi ma ya koma ga Allah wanda ya ɗauke shi shi ma ya koma ga Allah wacce ta raine shi ta ma ta koma ga Allah kakansa ya koma ga Allah duk kowa ya tafi saboda shi ne annabiyul ummi sallallahu alaihi wasallam sai da amina ta ce in saha ma ra'aitu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami ita duniya na riga ne miki gata ne baki iya mantawa da ni ba ne miki abin da ba wanda zai miki irin wannan ina kawo miki manzon Allah lokacin da an taho daga Madina mala ga halin tafiya ga Allah ya kamata tana kallon shugaba tace ba ni da damuwa dan na tafi na bakka ba kowa tace domin nayi ruya wannan mafarkin kwanawa da na gani in dai tabbataccen mafarki ne to ba kai ne abin tausayi ba duk kaunu ma a jikinka za su jingina fa anta mabu'usun ila al-anam tajifa tsarkakan bayi kenan
qad taharra kara'iman wa kiraman zalla yana ta lam yazal rabbi yanquluni min al-aslab al-karimati ila al-arham at-tahirati hatta akhrajani bayna abawayya ban gushe ba in shiga tsatsan rijalu mala an fito in fada mahaifar tsarkakakkiya haka na dinga yi har na fito tsakanin sayyidi abdullahi da aminatu ai duk duniya ba mutum irin sayyidi abdullahi da sayyida aminatu da matsayin su mala sun Allah ya musu baiwa da kaji ana magana zaɓin Allah don ka ga mutanen nan guda biyu ka sallama wa Allah su ya zaɓa sai ce ta jikinku na yadda shugaba ya bayyana isa da bahira ya tambayi ayarin nan bayan ya zo ya kama hannun shugaba yana shekaru 13 sai ya ɗaga shi hakan haza rasul rabbil alamin wannan jakadan Allah ne ce haza ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin ce wannan yau shi duniya take sauraro ina mahaifinsa Abu Dalib ya ce gani yace kai zai wuya ka haifi wannan kuma ka rayu ba zai yi ba dai ka kawo shi kai ka koma haka suka yi kuma abinda suka yi suka kawo shi suka koma Allah ƙara musu yadda ta wa an aisha radiyallahu anha an karɓo daga nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta ma ra'aytu farda rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qattu ban taba ganin sirrin shugaba ba sallallahu alaihi wa sallama da dai wa an ali radiyallahu karbo daga sayyidina Ali Allah ya kare yadda a gare shi awsanin nabi sallallahu alaihi wa sallama la yukassiluhu ghayri kamilul zati ya ga min ni da shi ya ce in yayi wafati kar wani ya taba shi in ba ni ba kar wani ya masa wanka sai ni فإنه لا يرى أحد عورتي إلا دمست عيناه domin babu wanda zai ga sirri na face Allah ya shafe ganinsa وفي حديث إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما an karbo daga hadisin sayyidina Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yadda a gare su أنه صلى الله عليه وسلم نام حتى سمع له كئيد shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rintsa har ma ana jin tasbihi yana fitowa daga gare shi فقام فصلى ولم يتوضا to sai shi ya tashi sai ya ce a daidaita sahu walam yatawadda ina magana ayi alula قال إكرمة ikrimatu yace لأنه صلى الله عليه وسلم كان محفوظا saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance mahfuzan abin kiyayewa ne mahudin bi hifzillahi bi kulli hayati abin kiyayewa ne Allah ya kiyaye manzon Allah to fa wannan tsaftar jikin manzon Allah kenan tsaftar zatin sa kenan Allah ya yarda da shi ya tattare komai a gare shi saboda haka ba abin da ya dace da mutane irin su yi taka tsantsan kalmar halifa jiya ta ƙayatar matuƙa billahi lazi ko ƙaunarsa kake yi ka ne masa hidima to annan wajibi ne ka kiyaye haddi na ladabi tare da annabi ko ƙasida kake mar ka tsaya ka san me za ka faɗa ba haka kurin duk abin da ka ji ya zo ƙwaƙwalwarka za ka faɗa ba sai ka yi taka tsantsan sai ka yi ladabi sai ka kiyaye alfarma sannan ne Allah zai izinin lamarin naka ko yabo kake masa ko ma me kake yi to kai ba sannu sannu karka afka cikin abin da ba a ce da kai ba Allah ƙara mana son sa
ya ƙara mana imani da shi, sa mu sallama masa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To lokaci ya cika ko? To sai a dakata nan sai kuma gobe. Allah ya saka wa shaida alkhairi. Khalifa Allah ya saka masa alkhairi. Marasa lafiyar Allah ka ba su lafiya. Allah ka taimaki ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya a garin mu. Allah ka ba mu ludufinka. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. A bada hadiyar Fatiha ga shugaba.